ji abin da na gaya maka ba kenan. Saboda kaga ta wuce za ta shiga ban ɗaki shine za ka bi ta ko? Shara ce zan zubar dama. Ok, shi yasa na ga buta a hannunka kenan. Alwala zan yi dama in sallah lokacin sallah yi. Nan mako daga ina? Na ci ikon Allah. Ya, baka ji abin da na gaya maka ba ne? Shara ce zan jefar dama. Baka ji abin da na gaya maka ba kenan. Saboda kaga ta wuce za ta shiga ban ɗaki shine za ka bi ta ko? Shara ce zan zubar dama. Ok, shi yasa na ga buta a hannunka kenan. Alwala zan yi dama in sallah lokacin sallah yi. Alwala, to ba yanzu za ka yi wuce. Wuce ka je ka zauna ba yanzu za ka yi alwalan ba. Ka bari ta shiga ta gama uzurinta tukunna sannan ka zo ka yi sallah. Shikenan shi mutum da ya gama shikenan shi haba. Wani irin jaraba ne. Saboda Allah, duk abin da nake wa mutumin nan baya gani.